za mu ji cewa mayakan Yemen sun yi nasarar kama wasu 'yan leƙen asiri na ƙasar Isra'ila da suke ɓoye a ƙasar Yemen. Za kuma mu ji cewa wasu daga cikin mayakan na Yemen sun yi nasarar kama ma'aikatan lafiya na agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya na MDD kamar su UNICEF. Za mu shiga cikin labaran namu. Mayakan Houthi Yemen sun kama ma'aikata guda 3 na cikin gida wanda suke ma Majalisar Ɗinkin Duniya aiki a yayin da suka sanar da cewa sun zarge su da yi ma ƙasar Isra'ila leƙen asiri. Mayakan sun ce a ranar Asabar sun kama wasu mata guda 2 masu aikin abinci na duniya mai suna WFP. Sai kuma mutum ɗaya da aka kama shi a dare ɗaya a tare da matan wanda ya kasance ɗan ƙasar Yemen kuma shi ma ya kasance yana aiki da masu shirya abinci na duniya mai suna MDD. Hukumar tsaron abinci da ke Sana'a ta sanar da cewa tana da jerin sunayen wa'anda ake zargi da yi ma ƙasar Isra'ila aiki. Kama wa'annan guda 3 da aka yi ya biyo bayan kama wasu ma'aikata na MDD na Majalisar Ɗinkin Duniya guda 7 da aka yi, wanda bayan tsananta bincike da aka yi ne aka kama wa'annan guda 3 da zargin su da yi ma ƙasar Isra'ila aiki. A makon da ya gabata ne mayakan Houthi Yemen suka kai wani sumame zuwa ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya wanda yake a birnin Sana'a. Amma rahoton ya kara da cewa ba da jimawa ba aka saki ma'aikatan da aka yi nasarar kamawa a ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya wanda yake Sana'a. Tun daga shekara ta 2021 Majalisar Ɗinkin Duniya ta rawaito cewa mayakan Houthi Yemen sun kama ma'aikatanta guda 55. A yayin da shugaban mayakan na Yemen mai suna Abdulmalik Al-Houthi ya yi ikirarin cewa ma'aikatan Majalisar Ɗinkin Duniya suna yin aikin leƙen asiri masu kai hari. Sa'an nan Abdulmalik Al-Houthi ya zargi ma'aikatan Majalisar Ɗinkin Duniya da hannu dumu-dumu akan kai harin ƙasar Isra'ila zuwa ƙasar Yemen har ta nasarar kashe Firayim Ministan na mayakan. Sai dai kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙaryata dukkan zarge-zargen da mayakan Houthi Yemen suke yi ma ma'aikatanta a ƙasar na Yemen. Majalisar Ɗinkin Duniya ta dakatar da dukkanin ayyukanta a yankin Sa'ada tare da mayar da mai daidaita harkokinta zuwa birnin Aden. Tun bayan barkewar yakin Gaza, mayakan Yemen na ci gaba da kai hari zuwa ƙasar Isra'ila tare da kuma dakile jiragen ruwan da suke kai ma ƙasar Isra'ila kaya a tekun Jawa wato tekun Red Sea domin nuna goyon bayan su zuwa ga mujahidun wato Falastinawa. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Muna tallata muku sabon shafinmu mai suna AB Hausa TV. Don samun ci gaban irin labaranmu za ku iya bibiyan mu a shafinmu na Facebook, haɗi da YouTube channel da sauransu. Dalilin kawo wannan dabaran shine TikTok ba sa bari ana wallafa komai ga yaƙe-yaƙe da ake yi a faɗin duniya. A yayin da kuka bi mu a sauran shafukanmu zai zama na cewa za ku fi fahimtar yadda abubuwan suke. Don samun cikakkun bidiyo na labaranmu ku biyo mu a shafinmu mai suna AB Hausa TV. Ni ne naku mai suna Ahmad HMA, mu haɗu a sabon shafukan namu mai suna AB Hausa TV.